Barkan ku dai, a yau ina son zan yi magana ne akan rayuwa. Rayuwa ba abu ne mai sauki. Kana ganin mutane kana so ka su. Kaga wancan yana tuka babban mota, kaga wannan yana zaune a cikin babban gida, kaga wannan ya samu kyakkyawan mata, kyakkyawan budurwa kana so ka zama. Da kana cewa da maka ne. Za ka iya zama su, bambancin kawai su ne waɗanda suka gane rayuwa, suka gane cewa rayuwa ba abu ne mai sauki. Kafin su samu wannan matan sai da suka fuskanci wannan wahala. Kafin su samu wannan gidan sai da suka fuskanci wannan wahala, kafin su tuka wannan babban motar sai da suka fuskanci wannan wahalan. Kai baka so ka sha wahala, za ka same shi a sauƙi, ba za ka samu shi yasa kake nan yin da kake. Amma da za ka tashi yanzu ka ce kai ma za ka zama waɗannan irin waɗannan, to ba irin su za ka zama fiye da su. Shi haka rayuwa ne domin abubuwa. Idan yanzu ka tashi ka fuskanci wahalan nan, ka ci gaba, akwai wanda katangar da yake karshen wahala, amma kai sa'a ka tsallake wannan katangar, za ka ga menene a baya ba kuma bane kula nasara ka. Nasara ne wanda yake cike da farin ciki. Wannan shi ne ka tashi ka tsaya a kanka. Idan ka ce za ka nemi sauki akan nasaranka, to shi ke za ka zama yadda kake. Amma lokacin da ka tashi kai ka ci gaba da shan wahala, ka nace, waɗannan wahalan babban abokanka ne, za su kula da kai fiye da yadda waɗansu abokan su. Wahalar nan shi ne wanda zai iya kula da kai wata ran, ya zauna tare da kai, ya zo zama abinci. Sai dai ka bada labari. Idan yanzu ka tashi mutane za su bada labari. Ka ce shi ne wannan wanda ya ki bari, wanda ya sha wahala, ya nace, yau gashi nan kowa suna so zama da shi. Yanda kake ganin waɗansu kan sana kana so ka zama kamar su, haka suka sha wahalar ka, ana bada labarin su. Kai ma ka tashi wata ran za a bada labarin ka. Yara za su ɗauka ilimin za su tashi. Saboda haka kole ne haka ke, kada ka yarda ka bari. Tashi ka san da cewa rayuwa haka take. Rayuwa normally tana da wahala ne, rayuwa abu ne na wahala, amma in ka shiga cikin wahala ba za ka dawoma a ciki, za ka tsallake wannan katangar kuma zai kasance farin ciki ne da ke. Saboda haka koda yaushe ka shiga cikin wannan wahala na rayuwa, wata ran za ka samu